Al'ummar garin Doso da dama ne dai suka fito kwansu da kwarkwatas domin karɓar kiran ƙungiyar nan mai kawo goyon bayan ta ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa, musamman ma na ganin cewa dakarun ƙasar Amurka sun fice daga cikin ƙasar nan, da kuma batun gina katafaren matatar man fetur kenan na haɗakar ƙasashen Sahel watan na IAS, da kuma wayewa al'umma da kai bisa ga abin da ya shafi labarun ƙarya da kuma labarun jita-jita. Mohamed El Nasser shugaba ne ga ƙungiyar farar hula ta Sauvegarde de la Patrie da ke birnin Yamai, ya halarci wannan taron inda ya yi muna ƙarin bayani. Nan mun zo Doso tunda ka san CNSP sun tambaya da sojan Amurka su zo su tahi su ba mu ƙasa. Don cikin wannan goyon baya ne mun ka zo don 'yan ƙasa mu waye musu kai su san da tahiyar CNSP tahiyar gaskiya ce. Tunda yau zancen ƙasa ne ake nan gayi. Shi sa muku so 'yan ƙasa yau wani message wanda bai da kyau bisa WhatsApp, bisa Facebook, bisa TikTok mu bar shi mu kama ƙasanmu mu yi uwa guda uba guda tunda wannan abu shi zai kai mu gaba. Amma har ka kuce tsakanin 'yan ƙasa bai da kyau. Shi mun ka zo don mu nuna ma 'yan ƙasa da wannan abubuwan suka yi ba su yi. Abin da abis gare mu yau tura sun sa mana ido. Kuma kaga kora da an kai wa Amurka da Faransa duk sun kewaye ƙasar ga sun sa ido. Kenan yau abin da zai sa mu dace cikin tahiyar garin mu kai sai mu yi uwa guda uba guda mu hidda duk wani matsala da tsakanin mu. In ba haka ba tahiyar ba ta yi. Kenan dole sai mu yi uwa guda uba guda mu kama mu CNSP. Tun dai daga bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023 ne dai ƙungiyoyi da dama kamar ƙungiyar Sauvegarde de la Patrie suke kawo nasu goyon baya musamman ma ta ɓangare daban-daban ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa wato CNSP. Soli Ali, Kurfai TV daga Yamai a jamhuriyar Nijar.